Ku dan kula mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Mun gode, kar ku manta ku yi like. Anagata, a ɗaya da ce! Me yasa ku tsaya saurare? Faɗa muku da ke ku rawa? Idan ba rawa ba kuɗi, ka gane? Rawa! Ya kuka dakata? Maza yanzu nan a san baɗo sauti. Idan kuma tashi kowa ya fice sai gobe. Ku tafi, kowa da kowa ya fice. Wannan aishancin banza ne kawai. Ni da su kawai nake bukata kowa tafi. Ku tafi. Yalla bai. Jami'ar Ro, Ziya. Barka da yamma, madam. Ziya, jami'in sirri na musamman daga hukumar Ro. Yalla bai, har da koda naka. Madam da na ce ku rawa, na ga tsoro a cikin idanuwanki sosai fa. Zaman ma nan gurin ya zama dole sai mun canza mu. Ina fatan ka samu bayanai akan su ko? Ƙwarai ma kuwa, binciken da nake yi ma kenan. Babban matsalar akwai jami'an mu na Ro a cikin su sosai. Su din ba leƙen asiri suke mana ba, aiki suke yi musu. Kana da watan wanda yake a cikin su? Wani yalla bai. Miss Buck. Ƙwarai kuwa. Shi ne wanda nake nema da. Shi kuma? Amma ta yaya kenan? Kina da tantama akan hakan ne? Gaskiya ne labai, shi dan ba fiye ganin sosai ba. Jom. Abu na farko da zaka fara lissafi da shi shine kwakwalwa. Ka shirya yin aiki da kwakwalwarka a wannan lokaci. Ke ya mata ku sako. Wow. Wannan gida mai cikin nishaɗantarwa yawa kai fito. Yawa baby. Yawa mu je ko kai. Yau ba akwai kodimo. Wai kai fito mana. Yawa gaba ki da fito. Ya ka tsaya a nan fenta? Gabaki ɗaya jami'an tsaron da ke garin nan suna goyon bayan su ne. Ya zama dole sai mun kula domin yaƙar su. Ya ga nufi kenan labai. Saboda ina da tabbaci akan abin da nake zargi a wurin su. Sau 6 kenan yana tura ƙasar India zai kai mata harin bom. Kai tsaye wannan bidiyo ba ya ɗashi ake a duniya ba, hukumar mu ake turawa shi. Diyan da akwai abin da ake tsarawa ta ƙarƙashin ƙasa ba wai wannan bane ba. Ya zama dole in binciko abin da yake faruwa. Excellent. Ina jin ka fanta. Yalla bai. Ina fatan za a yi mun abin da na sa yi mun yalla bai. Zai. Kuma muna da babban alaka da wannan ƙasar sosai. Yalla bai, alaka ba ta kamata a ce mun duba ba wannan lokaci. Su waye a cikin su? Manya-manyan 'yan ta'adda. Ka jira umarni kafin kai wani abu fa. Zan yi magana da ministan tsaro. Za a saki Yakubu daga gidan kurkuku. Kafin wani lokacin.
muke so komai ya kammala. Yalla bai babu abin da zai faru. A daidai wannan lokaci za mu yi kokarin kama su da kuma sanin inda za su kai wannan hare-hare da za su kai. Ina tabbacin za mu yi nasara kai yalla bai. Assalamu alaikum mai gida jana. Wa alaikum assalam. Mai gida janna gaskiya abin da yake faruwa shine tun da yazo bai gaya min kai ka aiko shi ba. Da ka ƙara daƙiƙa 5 baka ƙara so ba, sai na nuna ma ɓacin raina. Amma na san kai ba za ka yaka ba, ba za ka ƙi zuwa ba. Ka san me nake so ka aikata? Na san baka sani ba ko? Ka san ma'aikatan Indiya sun kama mana shekar ko? To hakan ba zai iya dakatar da mu da abin da muka shirya zami ba. Ko menene zan yi mai gida? Ka gaya min abin da za yi mai gida kawai, don a shirye nake na bada rayuwata. Ba za mu taɓa canjawa ba, har sai mun sauke tutar Indiya mun ɗora ta mu a saman tasu. Dole mu ne za mu inda mulkanku ba ku za ku inda mulkanmu ba. Musulunci shine gaba da kafirci. Duk abin da ya samu mutumina ba zan saurara wa ƙasar Indiya ba. Kuma kama shi ba zai dakatar da mu ba, har sai kun dawo ƙarƙashin ikonmu. Wannan shine muradina kuma na yi alƙawari. Idan kuna son zaman lafiya ku cika min mutumina, kamun rana ta faɗi. Mun riga mun yanke hukunci za mu sake shi ya tafi. Mu dan a bari sai kwanaki su cika tukunna. So kake mutanen ƙasar mu su rasa rayuwarsu? Ba mu sa inda za su kai harin nan ba. Dole sun ce sai an saka musu mutumin su. Kawai mu sake shi. A saki Yaqub a kai shi filin jirgi. रूपोशी से मारी मारी छलाने बनाने की जादू कोली रूपोशी से मारी मारी छलाने बनाने की जादू कोली छालो ना सब छालो ना माया बिना दिल शो छालो ना
Bibi zai kyarbe shi! Fanta! Zai kyarbe shi da ta kyarbe shi! Kai! Zai kyarbe shi ziya! Kyarbe shi da ce! Daga can! Kanan! Hamago kawai. Yin labari, waɗannan wasu abubuwa ne da ya kamata ce kun tafi da su domin za su yi muku amfani a hanya. Ka rike su in ya so sai ku tafi da su yin labari. Kasanmu za ta kuma yin alfahari da kai. Na gode yin labari. Ina jin ka Fenta. Yallaɓai, zan faɗa ma Kamar yadda muka saba, duk bayan kwana mukan ɗan kawo muku bayani akan yadda za ku samu sabbin fina-finan algaita, wato fassarar algaita sabuwa. To yau ma insha Allah mun zo muku da wannan bayani. Algaita suna shirin da fitar da wata sabon fassara mai suna Rindina. Kamar yadda kuke kallo, wato Jarumi H Babu shine jarumin wannan fim. So yadda za ku samu wannan fassara shine za mu gaya muku insha Allah da zaran ta fito ku kawo musu da cikin kwanciyar hankali. So shine da farko dai zaka zo da farko zaka shigo wato ainihin Facebook account ɗin kamar haka. Idan ka shigo Facebook account ɗin kamar haka zai buɗe maka, sai ka zo nan gurin inda ka sa search gashi nan sai ka taɓa, sai ka zo ka sa Algaita gashi nan Algaita.studio company sai ka danna. Kana da dannawa zai kawo ka wannan fejin. Ga wani feji ne mai suna Algaita.studio wanda akalla yana da followers, ma'ana yana da mabiya 900,000. Page ɗin sai ka danna shi. Kana danna shi gashi nan zai buɗe maka kamar haka, kamar yadda kuke kallo. So sai kai scrolling haka, sai kai scrolling down. In ka so ga wani fim nan sun sa awa 3 da ya wuce. Abin da suka fita kamar haka: barka da haka, sabon fassara mai suna Runduna ga ta nan mun kawo shago ga masu buƙatar siya ta yanar gizo. A danna link da ke can ƙasa domin siya a sauke. Bayan an siya za a tura wa mutum receipt zuwa adireshin nasa na email, yayin da a jikin receipt ɗin zai ga link na saukewa guda 2. So na farko babu nauyi sosai domin kallo a waya, na biyu kuma akwai nauyi ga masu buƙatar hoto mai haske da fitowa, sai mutum ya zaɓi wanda ya yi mishi. So idan aka samu wata matsala wajen samun receipt ko wata matsala ta daban, to a tuntuɓe mu adireshin mu na email, wato algaita.studiotv@gmail.com, ko kuma a yi mana magana da Abubakar aka ta WhatsApp lamba kamar haka. So gashi nan sun bada da WhatsApp lamba wanda za a dinga tuntuɓar wani ko ƙarin bayani kake nema ko tambaya a game da kamfanin Algaita, za ka iya tuntuɓa wannan lambas, wanda mai wannan lambar sunan shi Abubakar aka ga ta nan kuna kallo 07065635656. Haka zalika waɗanda ba za su iya cinikayya ta link ɗin yanar gizo ba, to dai za su iya tuntuɓar Abubakar aka a wancan lamba da aka bayar domin sani yadda za su yi a kafta. So ga masu wayanda za su iya siya, ga link ɗin Algaita sun bada dama kamar yadda ka faɗa muku. Algaita sun ainihin buɗe shagon intanet suna cinikayyar kayayyakin su. So kawai za ka zo ka danna wannan link ɗin da suka bada, zai buɗe maka gashi nan kamar haka. Misali gashi nan zai kai mu shafin shagon sayayya na Algaita. To kamar yadda kuke kallo, wannan shine shagon sayayya na Algaita. So gashi nan wani fim mai suna Rindina wanda muka yi muku bayani akan sa gashi nan kuna kallo. So in za ka zo nan gurin ne sai ka danna, kuna kallo gashi nan suna gaya muku a 200 za ka iya sayan fim ɗin. To kana danna nan gurin an sa bayan now, kana danna gashi nan za su baka dama sai ka cike sunanka. Misali kamar misali mu sa Kannywood,
sai mu zo nan misali a ce sunan mu na biyu Reporters TV misali, sai a nan gurin akwai email misali sai mu zo email ɗin mu sai mu saka misali kamar haka email ɗin mu misali, sai mu zo nan misalan baron mu misali gashi nan kuna kallo 08160064917 misali, sai mu danna nan review and pay. Kana danna zai kawo ka nan, ma'ana kana so a yi maka save din wannan abun ko kai tsaye da ka zo kawai zai dinga fitar da kanshi, kuma sai mu je misali not now, sai mu sa gashi nan ya bamu abubuwan mu adireshin mu Kano Reporters TV tafarkin tsira da kuma lambar waya. Muna sa nan gurin pay, shikenan zai kawo mu a nan gurin. Wanda suke nufi shine ka zaɓi ta hanyar da aka biya su kuɗin su, shin zaka biya ta katin banki ne na farko ko kuma aka biya ta bankin ka, ko kuma aka biya ta transfer ko zaka biya ta lambobi. So duk wannan iya maka kake son sauki sai ka danna zaɓi wannan hanya. Yanzu misali muna so mu biya ta transfer, za mu danna kamar transfer gashi nan pay with transfer, muna danna su account number gashi nan yana loading. So kamar yadda kuke kallo gashi nan sun account number wanda bankin su ne Wema Bank. So kuma suna gaya mana cewa wannan account number ne expire a minti 30. So yanda za mu kafa wannan lambar ne, mun kafe ta, to sai mu zo wajen USDT namu na lambobi kamar haka misali, sai mu zo mu shiga da wannan lamba, misali. So muna shiga da wannan lamba ina zuwa gashi nan misali 2770 okay 7270 kai 7270 sai 2911 sai 83. So wannan shine account number na Algaita da suka bada. To da zarar na yi transfer sai mu je application din mu da mu transfer, ko na banki kake amfani da shi, UBA ne da sauran bankuna, ko wani banki kake amfani da shi, sai ka je kai masa transfer wannan kuɗi nasu. Kana masa transfer 200 sai ka zo nan sai ka danna I have sent. Da zaran ka danna wannan kalmar ta I have sent, za su yi cikin transaction. So abin da yasa ba su ga ya ɗan delay ba mu biya kuɗin ba, inda mun biya da take yanki za su ce mun biya, sannan za su turo mana link na ainihin wato bidiyon namu sai mu downloading. So wannan shine hanyar da ake bi a wannan. Muna godiya da kallon wannan bidiyo. Kada ku manta dai ku ci gaba da mana subscribe domin samun dukkanin sabbin bidiyon mun da zarar mun ɗora. So muna godiya da kallon wannan bidiyo. Insha Allah bidiyo na gaba next za mu sai fim a kamfanin Algaita sabon fassara, to za mu nuna muku yadda ake sayan wannan fim da kuma yadda ake sauke shi da sauran abubuwa. So muna godiya da sauraron wannan bidiyo. Sabon bidiyo. So kamar yadda muka saba, duk bayan kwana mukan ɗan kawo muku bayani akan yadda za ku samu sabbin fina-finan Algaita, wato fassarar Algaita sabuwa. To yau ma insha Allah mun zo muku da wannan bayani. Algaita suna shirin da fitar da wata sabon fassara mai suna Rindina. Kamar yadda kuke kallo, wato Jarumi H Babu shine jarumin wannan fim. So yadda za ku samu wannan fassara shine za mu gaya muku insha Allah da zaran ta fito, ku kawo musu da cikin kwanciyar hankali. So shine da farko dai zaka shigo wato ainihin Facebook account ɗin kamar haka. Idan ka shigo Facebook account ɗin kamar haka zai buɗe maka, sai ka zo nan gurin inda ka sa search gashi nan sai ka taɓa, sai ka zo ka sa Algaita gashi nan Algaita.studio company sai ka danna. Kana da dannawa zai kawo ka wannan fejin. Ga wani feji ne mai suna Algaita.studio wanda akalla yana da followers, ma'ana yana da mabiya 900,000. Page ɗin sai ka danna shi. Kana danna shi gashi nan zai buɗe maka kamar haka, kamar yadda kuke kallo. So sai kai scrolling haka, sai kai scrolling down. In ka so ga wani fim nan sun sa awa 3 da ya wuce,
abin da suka wuta kamar haka: barka da haka, sabon fassara mai suna runduna ga ta nan mun kawo shago ga masu buƙatar siya ta yanar gizo, a danna link da ke can ƙasa domin siya a sauke. Bayan an siya za a tura wa mutum receipt zuwa adireshin nasa na email, yayin da a jikin receipt ɗin zai ga link na saukewa guda biyu. So na farko babu nauyi sosai domin kallo a waya, na biyu kuma akwai nauyi ga masu buƙatar hoto mai haske da fitowa, sai mutum ya zaɓi wanda ya yi mishi. So idan aka samu wata matsala wajen samun receipt ko wata matsala ta daban, to a tuntuɓe mu a adireshin mu na email, wato algaita.studiotv@gmail.com, ko kuma a yi mana magana da Abubakar aka ta WhatsApp lamba kamar haka. So gashi nan sun bada da WhatsApp lamba wanda za a dinga tuntuɓar wani, ko ƙarin bayani kake nema ko tambaya a game da kamfanin Algaita, za ka iya tuntuɓar wannan lambas, wanda mai wannan lambar sunan shi Abubakar aka, ga ta nan kuna kallo 07065635656. Haka zalika waɗanda ba za su iya cinikayya ta link ɗin yanar gizo ba, to dai za su iya tuntuɓar Abubakar aka a wancan lamba da aka bayar domin sanin yadda za su yi a kafta. So ga masu wayanda za su iya siya, ga link ɗin Algaita sun bada, dama kamar yadda muka faɗa muku, Algaita sun ainihin buɗe shagon intanet suna cinikayyar kayayyakin su. So kawai za ka zo ka danna wannan link ɗin da suka bada, zai buɗe maka gashi nan kamar haka. Misali gashi nan zai kai mu shafin shagon sayayya na Algaita. To kamar yadda kuke kallo, wannan shine shagon sayayya na Algaita. So gashi nan wani fim mai suna Runduna wanda muka yi muku bayani a kansa, gashi nan kuna kallo. So in za ka zo nan gurin ne sai ka danna, kuna kallo gashi nan suna gaya muku a 200 za ka iya sayan fim ɗin. To kana danna nan gurin an sa bayan now, kana danna gashi nan za su baka dama sai ka cike sunanka. Misali kamar misali mu sa Kannywood, sai mu zo nan misali a ce sunanmu na biyu Reporters TV misali. Sai a nan gurin akwai email, misali sai mu zo email ɗinmu sai mu sa kamar misali kamar haka email ɗinmu misali, sai mu zo nan misalan lambarinmu misali gashi nan kuna kallo 08160064917 misali, sai mu danna nan review and pay. Kana danna zai kawo ka nan, ma'ana kana so a yi maka saving ɗin wannan abun, ko kai tsaye da ka zo kawai zai dinga fitar da kanshi, kuma sai mu je misali not now, sai mu sa gashi nan ya bamu abubuwan mu, adireshin mu Kano Reporters TV, tafarkin tsira, da kuma lambar waya. Muna sa nan gurin pay, shikenan zai kawo mu a nan gurin. Wanda suke nufi shine ka zaɓi ta hanyar da aka biya su kuɗin su, shin za ka biya ta katin banki ne na farko, ko kuma za ka biya ta bankin ka, ko kuma za ka biya ta transfer, ko za ka biya ta lambobi. So duk wannan iya maka kake son sauƙi, sai ka danna zaɓi wannan hanya. Yanzu misali muna son biya ta transfer, za mu danna kamar transfer, gashi nan pay with transfer. Muna danna su bamu account number, gashi nan yana loading. So kamar yadda kuke kallo gashi nan su bamu account number, wanda bankin su ne Wema Bank. So kuma suna gaya mana cewa wannan account number ne expire a minti 30. So yanda za mu kafa wannan lambar ne, mun kafe ta, to sai mu zo wajen USDT namu na lambobi kamar haka misali, sai mu zo mu shiga da wannan lamba, misali. So muna shiga da wannan lamba, ina zuwa gashi nan misali 2770 okay 7270 kai 7270 sai 2911 sai 83. So wannan shine account number na Algaita da suka bada. To da zarar na yi transfer, sai mu je application ɗinmu da mu transfer, ko na banki kake, ko na banki kake amfani da shi, UBA ne da sauran bankuna, ko na banki kake amfani da shi, sai ka je ka yi transfer wannan kuɗi nasu. Kana yin transfer 200, sai ka zo nan sai ka danna I have sent.
da zaran ka danna wannan kalmar ta I have sent za su yi checking transaction. So abin da ya sa su ga ya ɗan delay ba mu biya kuɗin ba, inda mun biya da take yanke za su ce mun biya, sannan za su turo mana link na ainihin wato bidiyon namu sai mu downloading. So wannan shine hanyar da ake bi a wannan. Muna godiya da kallon wannan bidiyo. Kada ku manta dai ku ci gaba da yi mana subscribe domin samun dukkanin sabbin bidiyon da zarar mun ɗora. So muna godiya da kallon wannan bidiyo. Insha Allah bidiyo na gaba next za mu sai fim a kamfanin Algaita sabon fassara. To za mu nuna muku yadda ake sayan wannan fim da kuma yadda ake sauke shi da sauran abubuwa. So muna godiya da sauraron wannan bidiyo. Sabon bidiyo. So kamar yadda muka saba duk bayan kwana mukan ɗan kawo muku bayani akan yadda za ku samu sabbin fina-finan Algaita wato fassarar Algaita sabuwa. To yau ma insha Allah mun zo muku da wannan bayani. Algaita suna shirin da fitar da wata sabon fassara mai suna Rindina. Kamar yadda kuke kallo wato jarumi H Babu shine jarumin wannan fim. So yadda za ku samu wannan fassara shine za mu gaya muku insha Allah da zaran ta fito ku kawo musu da su yi hankali. So shine da farko dai zaka zo da farko zaka shigo wato ainihin Facebook account ɗin kamar haka. Idan ka shigo Facebook account ɗin kamar haka zai buɗe maka, sai ka zo nan gurin inda ka sa search gashi nan sai ka taɓa, sai ka zo ka sa Algaita gashi nan Algaita.studio company sai ka danna. Kana da dannawa zai kawo ka wannan fejin, ga wani feji ne mai suna Algaita.studio wanda akalla yana da followers, ma'ana yana da mabiya 900,000. Page ɗin sai ka danna shi. Kana danna shi gashi nan zai buɗe maka kamar haka, kamar yadda kuke kallo. So sai kai scrolling haka, sai kai scrolling down. In ka so ga wani fim nan sun sa awa 3 da ya wuce. Abin da suka fita kamar haka: barka da haka, sabon fassara mai suna Rinduna ga ta nan mun kawo shago ga masu buƙatar siya ta yanar gizo, a danna link da ke can ƙasa domin siya a sauke. Bayan an siya za a tura wa mutum receipt zuwa adireshin nasa na email, yayin da a jikin receipt ɗin zai ga link na saukewa guda biyu. So na farko babu nauyi sosai domin kallo a waya, na biyu kuma akwai nauyi ga masu buƙatar hoto mai haske da fitowa, sai mutum ya zaɓi wanda ya yi mishi. So idan aka samu wata matsala wajen samun receipt ko wata matsala ta daban, to a tuntuɓe mu a adireshin mu na email wato algaita.studiotv@gmail.com, ko kuma a yi mana magana da Abubakar aka ta WhatsApp lamba kamar haka. So gashi nan sun bada da WhatsApp lamba wanda za a dinga tuntuɓar wani ko ƙarin bayani kake nema ko tambaya a game da kamfanin Algaita, za ka iya tuntuɓa wannan lambas, wanda mai wannan lambar sunan shi Abubakar aka ga ta nan kuna kallo 07065635656. Haka zalika waɗanda ba za su iya cinikayya ta link ɗin yanar gizo ba, to dai za su iya tuntuɓar Abubakar aka a wancan lamba da aka bayar domin sanin yadda za su yi a kafta. So ga masu wayanda za su iya siya, ga link ɗin Algaita sun bada. Dama kamar yadda muka faɗa muku, Algaita sun ainihin buɗe shago a intanet suna cinikayyar kayayyakin su. So kawai da ka zo ka danna wannan link ɗin da suka bada zai buɗe maka gashi nan kamar haka. Misali gashi nan zai kai mu shagon sayayya na Algaita. To kamar yadda kuke kallo wannan shine shagon sayayya na Algaita. So gashi nan wani fim mai suna Rindina wanda muka yi muku bayani a kansa gashi nan kuna kallo. So in za ka zo nan gurin ne sai ka danna, kuna kallo gashi nan suna gaya muku a 200 za ka iya sayan fim ɗin. To kana danna nan gurin an sa bayan now, kana danna gashi nan za su baka dama sai ka cike sunanka. Misali kamar misali mu sa Kannywood, sai mu zo nan misali a ce sunanmu na biyu Reporters TV misali. Sai a nan gurin akwai email misali, sai mu zo email ɗinmu sai mu sa kamar misali kamar haka email ɗinmu misali, sai mu zo nan misali lambarinmu misali gashi nan kuna kallo 08160064917 misali, sai mu danna nan review and pay. Kana danna zai kawo ka nan, ma'ana kana so a yi maka saving ɗin wannan abun ko kai tsaye da ka zo kawai zai dinga fitar da kanshi, kuma sai mu ce misali not now, sai mu sa gashi nan ya bamu abubuwan mu, adireshin mu Kano Reporters TV, tafarkin tsira da kuma lambar waya. Muna sa nan gurin pay
shikenan zai kawo mu. A nan gurin wanda suke nufi shine ka zaɓi ta hanyar da aka biya su kuɗin su, shin za ka biya ta katin banki ne na farko ko kuma za ka biya ta bankin ka, ko kuma za ka biya ta transfer ko za ka biya ta lambobi. So duk wannan in maka kake son sauƙi sai ka danna zaɓi wannan hanya. Yanzu misali muna so mu biya ta transfer, za mu danna kamar transfer gashi nan pay with transfer. Muna danna su bamu account number gashi nan yana loading. So kamar yadda kuke kallo gashi nan sun bamu account number wanda bankin su ne Wema Bank. So kuma suna gaya mana cewa wannan account number ne expire a minti 30. So yanda za mu kwafi wannan lambar ne, mun kwafe ta. To sai mu zo wajen USDT namu na lambobi kamar haka misali, sai mu zo mu shigar da wannan lamba. Sai mu zo mu shigar da wannan lamba misali. So muna shigar da wannan lamba ina zuwa. Gashi nan misali 2770 okay 7270 kai 7270 sai 2911 sai 83. So wannan shine account number na Algaita da suka bada. To da zarar na yi transfer sai mu je application ɗin mu da mu transfer, ko na banki kake amfani da shi, UBA ne da sauran bankuna, ko wani banki kake amfani da shi sai ka je ka yi transfer wannan kuɗi nasu. Kana yin transfer 200 sai ka zo nan sai ka danna I have sent. Da zaran ka danna wannan kalmar ta I have sent za su yi checking transaction. So abin da yasa suka ga ya ɗan delay ba mu biya kuɗin ba, inda mun biya da take yanki za su ce mun biya, sannan za su turo mana link na ainihin wato bidiyon namu sai mu downloading. So wannan shine hanyar da ake bi a wannan. Muna godiya da kallon wannan bidiyo. Kada ku manta dai ku ci gaba da mana subscribe domin samun dukkanin sabbin bidiyon mun da zarar mun ɗora. So muna godiya da kallon wannan bidiyo. Insha Allah bidiyo na gaba next za mu sai fim a kamfanin Algaita sabon fassara. To za mu nuna muku yadda ake sayan wannan fim da kuma yadda ake sauke shi da sauran abubuwa. So muna godiya da sauraron wannan bidiyo. Sabon bidiyo. So kamar yadda muka saba, duk bayan kwana mukan ɗan kawo muku bayani akan yadda za ku samu sabbin fina-finan Algaita, wato fassarar Algaita sabuwa. To yau ma insha Allahu mun zo muku da wannan bayani. Algaita suna shirin da fitar da wata sabon fassara mai suna Rindina. Kamar yadda kuke kallo, wato Jarumi H Babu shine jarumin wannan fim. So yadda za ku samu wannan fassara shine za mu gaya muku insha Allahu da zaran ta fito, ku kawo musu da cikin kwanciyar hankali. So shine da farko dai za ka zo, da farko za ka shigo wato ainihin Facebook account ɗin kamar haka. Idan ka shigo Facebook account ɗin kamar haka zai buɗe maka, sai ka zo nan gurin inda ka sa search gashi nan sai ka taɓa, sai ka zo ka sa Algaita gashi nan, Algaita Dub Studio Company sai ka danna. Kana da dannawa zai kawo ka wannan fejin. Ga wani feji ne mai suna Algaita Dub Studio wanda akalla yana da followers, ma'ana yana da mabiya 900,000. Page ɗin sai ka danna shi. Kana danna shi gashi nan zai buɗe maka kamar haka, kamar yadda kuke kallo. So sai kai scrolling haka, sai kai scrolling down. In ka so ga wani fim nan sun sa awa 3 da ya wuce. Abin da suka fita kamar haka: barka da haka, sabon fassara mai suna Rinduna ga ta nan mun kawo shago ga masu buƙatar siya ta yanar gizo. A danna link da ke can ƙasa domin siya a sauke. Bayan an siya za a tura wa mutum receipt zuwa adireshin nasa na email, yayin da a jikin receipt ɗin zai ga link na saukewa guda 2. So na farko babu nauyi sosai domin kallo a waya, na biyu kuma akwai nauyi ga masu buƙatar hoto mai haske da fitowa, sai mutum ya zaɓi wanda ya yi mishi. So idan aka samu wata matsala wajen samun receipt ko wata matsala ta daban, to a tuntuɓe mu adireshin mu na email wato algaita.studiotv@gmail.com, ko kuma a yi mana magana
da Abubakar aka ta WhatsApp lamba kamar haka. So gashi nan sun bada da WhatsApp lamba wanda za a dinga tuntuɓar wani ko ƙarin bayani kake nema ko tambaya a game da kamfanin Algaita za ka iya tuntuɓa wannan lambas wanda mai wannan lambar sunan shi Abubakar aka ga ta nan kuna kallo 070 65635656. Haka zalika waɗanda ba za su iya cinikayya ta link ɗin yanar gizo ba to dai za su iya tuntuɓar Abubakar aka a wancan lamba da aka bayar domin sanin yadda za su yi a kafta. So ga masu wayanda za su iya siya ga link ɗin Algaita sun bada dama kamar yadda muka faɗa muku Algaita sun ainihin buɗe shagon intanet suna cinikayyar kayayyakin su. So kawai da ka zo ka danna wannan link ɗin da suka bada zai buɗe maka gashi nan kamar haka misali gashi nan zai kai mu shafin shagon sayayya na Algaita. To kamar yadda kuke kallo wannan shine shagon sayayya na Algaita. So gashi nan wani fim mai suna Rindina wanda muka yi muku bayani akan sa gashi nan kuna kallo. So in zaka zo nan gurin ne sai ka danna. Kuna kallo gashi nan suna gaya muku a 200 za ka iya sayan fim ɗin. To kana danna nan gurin an sa bayan now kana danna gashi nan za su baka dama sai ka cike sunanka misali kamar misali mu sa Kannywood sai mu zo nan misali a ce sunan mu na biyu Reporters TV misali. Sai a nan gurin akwai email misali sai mu zo email ɗin mu sai mu sa kamar misali kamar haka email ɗin mu misali sai mu zo nan misali lambar mu misali gashi nan kuna kallo 08160064917 misali sai mu danna nan review and pay. Kana danna zai kawo ka nan ma'ana kana so a yi maka saving ɗin wannan abun ko kai tsaye da ka zo kawai zai dinga fitar da kanshi kuma sai mu je misali not now sai mu sa gashi nan ya bamu abubuwan mu adireshin mu Kano Reporters TV tafarkin tsira da kuma lambar waya. Muna sa nan gurin pay shikenan zai kawo mu a nan gurin wanda suke nufi shine ka zaɓi ta hanyar da aka biya su kuɗin su shin za ka biya ta katin banki ne na farko ko kuma aka biya ta bankin ka ko kuma za ka biya ta transfer ko za ka biya ta lambobi. So duk wannan iya maka kake son sauƙi sai ka danna zaɓi wannan hanya. Yanzu misali muna son biya ta transfer za mu danna kamar transfer gashi nan pay with transfer muna danna su account number gashi nan yana loading. So kamar yadda kuke kallo gashi nan su account number wanda bankin su ne Wema Bank. So kuma suna gaya mana cewa wannan account number ne expire a minti 30. So yanda za mu kafa wannan lambar ne mun kafe ta to sai mu zo wajen USDT namu na lambobi kamar haka misali sai mu zo mu shiga da wannan lamba misali. So muna shiga da wannan lamba ina zuwa gashi nan misali 2770 okay 7270 kai 7270 sai 2911 sai 83. So wannan shine account number na Algaita da suka bada. To da zarar na yi transfer sai mu je application ɗin mu da mu transfer ko na banki kake amfani da shi UBA ne da sauran bankuna ko wani banki kake amfani da shi sai ka je ka yi transfer wannan kuɗi nasu. Kana yin transfer 200 sai ka zo nan sai ka danna I have sent. Da zaran ka danna wannan kalmar ta I have sent za su yi checking transaction. So abin da ya sa wasu ga ya ɗan delay ba mu biya kuɗin ba inda mun biya da take yanki za su ce mun biya sannan za su turo mana link na ainihin wato bidiyon namu sai mu downloading. So wannan shine hanyar da ake bi a wannan. Muna godiya da kallon wannan bidiyo. Kada ku manta dai ku ci gaba da mana subscribe domin samun dukkanin sabbin bidiyon mun da zarar mun ɗora. So muna godiya da kallon wannan bidiyo. Insha Allah bidiyo na gaba next za mu sai fim a kamfanin Algaita sabon fassara. To za mu nuna muku yadda ake sayan wannan fim da kuma yadda ake sauke shi da sauran abubuwa. So muna godiya da sauraron wannan bidiyo. Sabon bidiyo.
So kamar yadda muka saba duk bayan kwana mukan ɗan kawo muku bayani akan yadda za ku samu sabbin fina-finan algaita wato fassarar algaita sabuwa. To yau ma insha Allahu mun zo muku da wannan bayani. Algaita suna shirin fitar da wata sabon fassara mai suna Runduna, kamar yadda kuke kallo wato jarumi H Babu shine jarumin wannan fim. So yadda za ku samu wannan fassarar shine za mu gaya muku insha Allahu da zaran ta fito ku kawo musu da cikin kwanciyar hankali. So shine da farko dai zaka zo da farko zaka shigo wato ainihin Facebook account ɗin kamar haka. Idan ka shigo Facebook account ɗin kamar haka zai buɗe maka, sai ka zo nan gurin inda ka sa search gashi nan sai ka taɓa, sai ka zo ka sa algaita gashi nan algaita dot studio company sai ka danna. Kana da dannawa zai kawo ka wannan fejin, ga wani feji ne mai suna algaita dot studio wanda akalla yana da followers, ma'ana yana da mabiya 900,000. Page ɗin sai ka danna shi, kana danna shi gashi nan zai buɗe maka kamar haka kamar yadda kuke kallo. So sai kai scrolling haka, sai kai scrolling down, in ka so za ga wani fim nan sun sa awa 3 da ya wuce. Abin da suka fita kamar haka: barka da haka, sabon fassara mai suna Runduna ga ta nan mun kawo shago ga masu buƙatar siya ta yanar gizo, a danna link da ke can ƙasa domin siya a sauke. Bayan an siya za a tura wa mutum receipt zuwa adireshin nasa na email, yayin da a jikin receipt ɗin zai ga link na saukewa guda 2. So na farko babu nauyi sosai domin kallo a waya, na biyu kuma akwai nauyi ga masu buƙatar hoto mai haske da fitowa, sai mutum ya zaɓi wanda ya yi mishi. So idan aka samu wata matsala wajen samun receipt ko wata matsala ta daban, to a tuntuɓe mu a adireshin mu na email wato algaita.studiotv@gmail.com ko kuma a yi mana magana da Abubakar aka ta WhatsApp lamba kamar haka. So gashi nan sun bada WhatsApp lamba wanda za a dinga tuntuɓar wani ko ƙarin bayani kake nema ko tambaya a game da kamfanin algaita, za ka iya tuntuɓar wannan lambas wanda mai wannan lambar sunan shi Abubakar aka ga ta nan kuna kallo 07065635656. Haka zalika waɗanda ba za su iya cinikayya ta link ɗin yanar gizo ba, to dai za su iya tuntuɓar Abubakar aka a wancan lamba da aka bayar domin sanin yadda za su yi a kafta. So ga masu wayanda za su iya siya, ga link ɗin algaita sun bada, dama kamar yadda muka faɗa muku algaita sun ainihin buɗe shagon intanet suna cinikayyar kayayyakin su. So kawai za ka zo ka danna wannan link ɗin da suka bada zai buɗe maka gashi nan kamar haka. Misali gashi nan zai kai mu shagon sayayya na algaita. To kamar yadda kuke kallo wannan shine shagon sayayya na algaita. So gashi nan wani fim mai suna Runduna wanda muka yi muku bayani a kansa gashi nan kuna kallo. So in za ka zo nan gurin ne sai ka danna, kuna kallo gashi nan suna gaya muku a 200 za ka iya sayan fim ɗin. To kana danna nan gurin an sa buy now, kana danna gashi nan za su baka dama sai ka cike sunanka. Misali kamar misali mu sa Kannywood, sai mu zo nan misali a ce sunanmu na biyu Reporters TV misali. Sai a nan gurin akwai email misali, sai mu zo email ɗinmu sai mu sa kamar misali kamar haka email ɗinmu misali, sai mu zo nan mu sa lambarinmu misali gashi nan kuna kallo 08160064917 misali, sai mu danna nan review and pay. Kana danna zai kawo ka nan, ma'ana kana so a yi maka saving ɗin wannan abun ko kai tsaye da ka zo kawai zai dinga fitar da kanshi, kuma sai mu je misali not now, sai mu sa gashi nan ya bamu abubuwan mu adireshin mu Kano Reporters TV tafarkin tsira da kuma lambar waya. Muna sa nan gurin pay, shikenan zai kawo mu a nan gurin. wanda suke nufi shine ka zaɓi ta hanyar da aka biya su kuɗin su, shin za ka biya ta katin banki ne na farko ko kuma aka biya ta bankin ka, ko kuma da aka biya ta transfer ko za ka biya ta lambobi. So duk wannan iya maka kake son sauki sai ka danna zaɓi wannan hanya. Yanzu misali muna son biya ta transfer, za mu danna kamar transfer gashi nan pay with transfer, muna danna su account number gashi nan yana loading. So kamar yadda kuke kallo gashi nan sun account number wanda bankin su ne Wema Bank. So kuma suna gaya mana cewa wannan account number ne expire a minti 30. So yanda za mu kafa wannan lambar ne, mun kafe ta, to sai mu zo wajen USDT namu na lambobi kamar haka misali, sai mu zo mu shiga da wannan lamba, misali. So muna shiga da wannan lamba
ina zuwa. Gashi nan misali 2770 okay 7270 kai 7270 sai 2911 sai 83. So wannan shine account number na Algaita da suka bada. To da zarar na yi transfer sai mu je application ɗin mu da mu transfer, ko na banki kake amfani da shi, UBA ne da sauran bankuna, ko wani banki kake amfani da shi, sai ka je kai masa transfer wannan kuɗi nasu. Kai ne masa transfer 200 sai ka zo nan sai ka danna I have sent. Da zaran ka danna wannan kalmar ta I have sent, za su yi checking transaction. So abin da ya sa wasu ga ya ɗan delay ba mu biya kuɗin ba, inda mun biya da take yanki za su ce mun biya, sannan za su turo mana link na ainihin wato bidiyon namu sai mu downloading. So wannan shine hanyar da ake bi a wannan. Muna godiya da kallon wannan bidiyo. Kada ku manta dai ku ci gaba da yi mana subscribe domin samun dukkanin sabbin bidiyon mun da zarar mun ɗora. So muna godiya da kallon wannan bidiyo. Insha Allah bidiyo na gaba next za mu sai fim a kamfanin Algaita sabon fassara. To za mu nuna muku yadda ake sayan wannan fim da kuma yadda ake sauke shi da sauran abubuwa. So muna godiya da sauraron wannan bidiyo. Sabon bidiyo. So kamar yadda muka saba, duk bayan kwana mukan ɗan kawo muku bayani akan yadda za ku samu sabbin fina-finan Algaita, wato fassarar Algaita sabuwa. To yau ma insha Allahu mun zo muku da wannan bayani. Algaita suna shirin da fitar da wata sabon fassara mai suna Rindina. Kamar yadda kuke kallo, wato jarumi H Babu shine jarumin wannan fim. So yadda za ku samu wannan fassara shine za mu gaya muku insha Allahu da zaran ta fito, ku kawo musu da cikin kwanciyar hankali. So shine da farko dai zaka zo, da farko zaka shigo wato ainihin Facebook account ɗin kamar haka. Idan ka shigo Facebook account ɗin kamar haka zai buɗe maka, sai ka zo nan gurin inda ka sa search, gashi nan sai ka taɓa, sai ka zo ka sa Algaita, gashi nan Algaita.studio company, sai ka danna. Kana da dannawa zai kawo ka wannan fejin. Ga wani feji ne mai suna Algaita.studio wanda akalla yana da followers, ma'ana yana da mabiya 900,000. Page ɗin sai ka danna shi. Kana danna shi gashi nan zai buɗe maka kamar haka, kamar yadda kuke kallo. So sai kai scrolling haka, sai kai scrolling down. In ka so ga wani fim nan sun sa awa 3 da ya wuce. Abin da suka fita kamar haka: barka da haka, sabon fassara mai suna Rinduna ga ta nan mun kawo shago ga masu buƙatar siya ta yanar gizo. A danna link da ke can ƙasa domin siya a sauke. Bayan an siya za a tura wa mutum receipt zuwa adireshin nasa na email, yayin da a jikin receipt ɗin zai ga link na saukewa guda 2. So na farko babu nauyi sosai domin kallo a waya, na biyu kuma akwai nauyi ga masu buƙatar hoto mai haske da fitowa, sai mutum ya zaɓi wanda ya yi mishi. So idan aka samu wata matsala wajen samun receipt ko wata matsala ta daban, to a tuntuɓe mu adireshin mu na email, wato algaita.studiotv@gmail.com, ko kuma a yi mana magana da Abubakar aka ta WhatsApp lamba kamar haka. So gashi nan sun bada na WhatsApp lamba wanda za a dinga tuntuɓar wani, ko ƙarin bayani kake na ko tambaya a game da kamfanin Algaita, za ka iya tuntuɓa wannan lambas, wanda mai wannan lambar sunan shi Abubakar aka, ga ta nan kuna kallo 07065635656. Haka zalika waɗanda ba za su iya cinikayya ta link ɗin yanar gizo ba, to dai za su iya tuntuɓar Abubakar aka a wancan lamba da aka bayar domin sanin yadda za su yi a kafta. So ga masu wayanda za su iya siya, ga link ɗin Algaita sun bada. Dama kamar yadda muka faɗa muku, Algaita sun ainihin buɗe shagon intanet suna cinikayyar kayayyakin su. So kawai za ku zo ka danna wannan link ɗin da suka bada, zai buɗe maka gashi nan kamar haka. Misali gashi nan zai kai mu shagon sayayya na Algaita. To kamar yadda kuke kallo, wannan shine shagon sayayya na Algaita. So gashi nan wani fim mai suna Rindina wanda muka yi muku bayani a kansa gashi nan.
kuna kallo. So in zaka zo nan gurin ne sai ka danna, kuna kallo gashi nan suna gaya muku a 200 zaka iya sayan fim ɗin. To kana danna nan gurin an sa buy now, kana danna gashi nan za su baka dama sai ka cike sunanka misali, kamar misali mu sa Kannywood, sai mu zo nan misali a ce sunanmu na biyu Reporters TV misali. Sai a nan gurin akwai email misali sai mu zo email ɗinmu sai mu sa kamar misali kamar haka email ɗinmu misali, sai mu zo nan mu sa lambarinmu misali gashi nan kuna kallo 08160064917 misali, sai mu danna nan review and pay. Kana danna zai kawo ka nan, ma'ana kana so a yi maka saving ɗin wannan abun ko kai tsaye da ka zo kawai zai dinga fitar da kanshi, kuma sai mu je misali not now, sai mu sa gashi nan ya bamu abubuwan mu, adireshin mu Kano Reporters TV, tafarkin tsira da kuma lambar waya. Muna sa nan gurin pay, shikenan zai kawo mu. A nan gurin wanda suke nufi shine ka zaɓi ta hanyar da aka biya su kuɗin su, shin zaka biya ta katin banki ne na farko ko kuma aka biya ta bankin ka, ko kuma aka biya ta transfer ko zaka biya ta lambobi. So duk wannan iya maka kake son sauki sai ka danna zaɓi wannan hanya. Yanzu misali muna son biya ta transfer, za mu danna kamar transfer gashi nan pay with transfer. Muna danna su account number gashi nan yana loading. So kamar yadda kuke kallo gashi nan sun account number wanda bankin su ne Wema Bank. So kuma suna gaya mana cewa wannan account number ne expire a minti 30. So yanda za mu kwafi wannan lambar ne, mun kwafe ta. To sai mu zo wajen USDT namu na lambobi kamar haka misali, sai mu zo mu shiga da wannan lamba. Sai mu zo mu shiga da wannan lamba misali. So muna shiga da wannan lamba ina zuwa. Gashi nan misali 2770 okay 7270 kai 7270 sai 2911 sai 83. So wannan shine account number na Algaita da suka bada. To da zarar za mu yi transfer sai mu je application ɗinmu da mu transfer, ko na banki kake, wanda banki kake amfani da shi UBA ne da sauran bankuna, ko wanda banki kake amfani da shi sai ka je ka yi transfer wannan kuɗi nasu. Kana yin transfer 200 sai ka zo nan sai ka danna I have sent. Da zaran ka danna wannan kalmar ta I have sent za su yi checking transaction. So abin da ya sa wasu ga ya ɗan delay ba mu biya kuɗin ba, inda mun biya da take yanki za su ce mun biya, sannan za su turo mana link na ainihin wato bidiyon namu sai mu downloading. So wannan shine hanyar da ake bi a wannan. Muna godiya da kallon wannan bidiyo. Kada ku manta dai ku ci gaba da mana subscribe domin samun dukkanin sabbin bidiyon da zarar mun ɗora. So muna godiya da kallon wannan bidiyo. Insha Allah bidiyo na gaba next za mu sai fim a kamfanin Algaita sabon fassara. To za mu nuna muku yadda ake sayan wannan fim da kuma yadda ake sauke shi da sauran abubuwa. So muna godiya da sauraron wannan bidiyo. Sabon bidiyo. So kamar yadda muka saba, duk bayan kwana mukan ɗan kawo muku bayani akan yadda za ku samu sabbin fina-finan Algaita, wato fassarar Algaita sabuwa. To yau ma insha Allah mun zo muku da wannan bayani. Algaita suna shirin da fitar da wata sabon fassara mai suna Rindina. Kamar yadda kuke kallo, wato Jarumi H Babu shine jarumin wannan fim. So yadda za ku samu wannan fassara shine za mu gaya muku insha Allah da zaran ta fito, ku kawo musu da cikin kwanciyar hankali. So shine da farko dai zaka zo da farko zaka shigo wato ainihin Facebook account ɗin kamar haka. Idan ka shigo Facebook account ɗin kamar haka zai buɗe maka, sai ka zo nan gurin inda ka sa search gashi nan sai ka taɓa, sai ka zo ka sa Algaita gashi nan Algaita Dub Studio Company sai ka danna. Kana da dannawa zai kawo ka wannan fejin. Ga wani feji ne mai suna Algaita Dub Studio wanda akalla yana da followers, ma'ana yana da mabiya 109,000. Page ɗin sai ka danna shi.
kana danna shi gashi nan zai buɗe maka kamar haka, kamar yadda kuke kallo. So sai kai scrolling haka, sai kai scrolling down, in ka so za ga wani fim nan sun sa awa 3 da ya wuce. Abin da suka rubuta kamar haka: barka da haka, sabon fassara mai suna runduna ga ta nan mun kawo shago ga masu buƙatar siya ta yanar gizo, a danna link da ke can ƙasa domin siya a sauke. Bayan an siya za a tura wa mutum receipt zuwa adireshin nasa na email, yayin da a jikin receipt ɗin zai ga link na saukewa guda 2. So na farko babu nauyi sosai domin kallo a waya, na biyu kuma akwai nauyi ga masu buƙatar hoto mai haske da fitowa, sai mutum ya zaɓi wanda ya yi mishi. So idan aka samu wata matsala wajen samun receipt ko wata matsala ta daban, to a tuntuɓe mu a adireshin mu na email wato algaita.studiotv@gmail.com, ko kuma a yi mana magana da Abubakar aka ta WhatsApp lamba kamar haka. So gashi nan sun bada da WhatsApp lamba wanda za a dinga tuntuɓar wani, ko ƙarin bayani kake nema ko tambaya a game da kamfanin Algaita, za ka iya tuntuɓa wannan lambas, wanda mai wannan lambar sunan shi Abubakar aka ga ta nan kuna kallo 07065635656. Haka zalika waɗanda ba za su iya cinikayya ta link ɗin yanar gizo ba, to dai za su iya tuntuɓar Abubakar aka a wancan lamba da aka bayar domin sanin yadda za su yi a kafta. So ga masu wayanda za su iya siya, ga link nan Algaita sun bada. Dama kamar yadda muka faɗa muku, Algaita sun ainihin buɗe shago a intanet suna cinikayyar kayayyakin su. So kawai da ka zo ka danna wannan link ɗin da suka bada, zai buɗe maka gashi nan kamar haka. Misali gashi nan zai kai mu shafin shagon sayayya na Algaita. To kamar yadda kuke kallo, wannan shine shagon sayayya na Algaita. So gashi nan wani fim mai suna runduna wanda muka yi muku bayani a kansa gashi nan kuna kallo. So in za ka zo nan gurin ne sai ka danna, kuna kallo gashi nan suna gaya muku a 200 za ka iya sayan fim ɗin. To kana danna nan gurin an sa buy now, kana danna gashi nan za su baka dama sai ka cike sunanka. Misali kamar misali mu sa Kannywood, sai mu zo nan misali a ce sunanmu na biyu Reporters TV misali. Sai a nan gurin akwai email misali, sai mu zo email ɗinmu sai mu sa kamar misali kamar haka email ɗinmu misali, sai mu zo nan misali lambarinmu misali gashi nan kuna kallo 08160064917 misali, sai mu danna nan review and pay. Kana danna zai kawo kana, ma'ana kana so a yi maka saving ɗin wannan abun, ko kai tsaye da ka zo kawai zai dinga fitar da kanshi, kuma sai mu je misali not now, sai mu sa gashi nan ya bamu abubuwan mu, adireshin mu Kano Reporters TV, tafarkin tsira da kuma lambar waya. Muna sa nan gurin pay, shikenan zai kawo mu a nan gurin. Wanda suke nufi shine ka zaɓi ta hanyar da aka biya su kuɗin su, shin za ka biya ta katin banki ne na farko, ko kuma za ka biya ta bankin ka, ko kuma za ka biya ta transfer, ko za ka biya ta lambobi. So duk wannan iya maka kake son sauƙi, sai ka danna zaɓi wannan hanya. Yanzu misali muna son biya ta transfer, za mu danna kamar transfer gashi nan pay with transfer. Muna danna su bamu account number gashi nan yana loading. So kamar yadda kuke kallo gashi nan sun bamu account number, wanda bankin su ne Wema Bank. So kuma suna gaya mana cewa wannan account number ne expire a minti 30. So yanda za mu kafa wannan lambar ne, mun kafe ta, to sai mu zo wajen USDT namu na lambobi kamar haka misali, sai mu zo mu shiga da wannan lamba, misali. So muna shiga da wannan lamba, ina zuwa gashi nan misali 2770 okay 7270 kai 7270 sai 2911 sai 83. So wannan shine account number na Algaita da suka bada. To da zarar na yi transfer, sai mu je application ɗinmu da mu transfer,
ko na banki kake amfani da shi, UBA ne da sauran bankuna, ko wani banki kake amfani da shi, sai ka je kai masa transfer wannan kuɗi nasu. Kana masa transfer 200 sai ka zo nan sai ka danna I have sent. Da zaran ka danna wannan kalmar ta I have sent, za su yi checking transaction. So abin da yasa wasu ga ya ɗan delay ba mu biya kuɗin ba, inda mun biya da take yanke za su ce mun biya, sannan za su turo mana link na ainihin wato bidiyon namu sai mu downloading. So wannan shine hanyar da ake bi a wannan. Muna godiya da kallon wannan bidiyo. Kada ku manta dai ku ci gaba da mana subscribe domin samun dukkanin sabbin bidiyon mun da zarar mun ɗora. So muna godiya da kallon wannan bidiyo. Insha Allah bidiyo na gaba next za mu sai fim a kamfanin Algaita sabon fassara. To za mu nuna muku yadda ake sayan wannan fim da kuma yadda ake sauke shi da sauran abubuwa. So muna godiya da sauraron wannan bidiyo. Sabon bidiyo. So kamar yadda muka saba, duk bayan kwana mukan ɗan kawo muku bayani akan yadda za ku samu sabbin fina-finan Algaita, wato fassarar Algaita sabuwa. To yau ma insha Allah mun zo muku da wannan bayani. Algaita suna shirin da fitar da wata sabon fassara mai suna Rindina. Kamar yadda kuke kallo, wato Jarumi H Babu shine jarumin wannan fim. So yadda za ku samu wannan fassara shine za mu gaya muku insha Allah da zaran ta fito, ku kawo musu da cikin kwanciyar hankali. So shine da farko dai za ka zo, da farko za ka shigo wato ainihin Facebook account ɗin kamar haka. Idan ka shigo Facebook account ɗin kamar haka zai buɗe maka, sai ka zo nan gurin inda ka sa search gashi nan sai ka taɓa, sai ka zo ka sa Algaita gashi nan, Algaita Studio Company sai ka danna. Kana da dannawa zai kawo ka wannan fejin. Ga wani feji ne mai suna Algaita Studio, wanda akalla yana da followers, ma'ana yana da mabiya 900,000. Page ɗin sai ka danna shi. Kana danna shi gashi nan zai buɗe maka kamar haka, kamar yadda kuke kallo. So sai kai scrolling haka, sai kai scrolling down. In ka so ga wani fim nan sun sa awa 3 da ya wuce. Abin da suka fita kamar haka: barka da haka, sabon fassara mai suna Rinduna ga ta nan mun kawo shago ga masu buƙatar siya ta yanar gizo, a danna link da ke can ƙasa domin siya a sauke. Bayan an siya za a tura wa mutum receipt zuwa adireshin nasa na email, yayin da a jikin receipt ɗin zai ga link na saukewa guda 2. So na farko babu nauyi sosai domin kallo a waya, na biyu kuma akwai nauyi ga masu buƙatar hoto mai haske da fitowa, sai mutum ya zaɓi wanda ya yi mishi. So idan aka samu wata matsala wajen samun receipt ko wata matsala ta daban, to a tuntuɓe mu a adireshin mu na email, wato algaita.studiotv@gmail.com, ko kuma a yi mana magana da Abubakar aka ta WhatsApp lamba kamar haka. So gashi nan sun bada da WhatsApp lamba wanda za a dinga tuntuɓar wani, ko ƙarin bayani kake nema ko tambaya a game da kamfanin Algaita, za ka iya tuntuɓar wannan lambas, wanda mai wannan lambar sunan shi Abubakar aka ga ta nan kuna kallo 07065635656. Haka zalika waɗanda ba za su iya cinikayya ta link ɗin yanar gizo ba, to dai za su iya tuntuɓar Abubakar aka a wancan lamba da aka bayar domin sanin yadda za su yi a kafta. So ga masu wayanda za su iya siya, ga link ɗin Algaita sun bada. Dama kamar yadda muka faɗa muku, Algaita sun ainihin buɗe shago a intanet suna cinikayyar kayayyakin su. So kawai za ku zo ka danna wannan link ɗin da suka bada, zai buɗe maka gashi nan kamar haka. Misali gashi nan zai kai mu shagon sayayya na Algaita. To kamar yadda kuke kallo, wannan shine shagon sayayya na Algaita. So gashi nan wani fim mai suna Rindina wanda muka yi muku bayani a kansa gashi nan kuna kallo. So in za ka zo nan gurin ne sai ka danna, kuna kallo gashi nan suna gaya muku a 200 za ka iya sayan fim ɗin. To kana danna nan gurin an sa buy now, kana danna gashi nan za su baka dama sai ka cike sunanka. Misali kamar misali mu sa Kannywood, sai mu zo nan misali a ce sunanmu na biyu Reporters TV misali. Sai a nan gurin akwai email misali, sai mu zo email ɗinmu sai mu sa kamar misali kamar haka email ɗinmu misali, sai mu zo nan mu sa lambar mu misali gashi nan kuna kallo 08160064917 misali, sai mu danna nan review and pay. Kana danna zai kawo ka nan, ma'ana
kana so a yi maka saving din wannan abun ko kai tsaye da ka zo kawai zai dinga fitar da kanshi, kuma sai mu je misali not now, sai mu sa gashi nan ya bamu abubuwan mu, adireshin mu Kano Reporters TV, tafarkin tsira da kuma lambar waya. Muna sa nan gurin pay, shikenan zai kawo mu. A nan gurin wanda suke nufi shine ka zaɓi ta hanyar da aka biya su kuɗin su, shin za ka biya ta katin banki ne na farko ko kuma aka biya ta bankin ka, ko kuma za ka biya ta transfer ko za ka biya ta lambobi. So duk wannan iya maka kake son sauƙi sai ka danna zaɓi wannan hanya. Yanzu misali muna son biya ta transfer, za mu danna kamar transfer, gashi nan pay with transfer. Muna danna su account number, gashi nan yana loading. So kamar yadda kuke kallo gashi nan sun account number, wanda bankin su ne Wema Bank. So kuma suna gaya mana cewa wannan account number ne expire a minti 30. So yanda za mu kafa wannan lambar ne, mun kafe ta. To sai mu zo wajen USDT namu na lambobi kamar haka misali, sai mu zo mu shiga da wannan lamba. Sai mu zo mu shiga da wannan lamba misali. So muna shiga da wannan lamba, ina zuwa. Gashi nan misali 2770 okay 7270 kai 7270 sai 2911 sai 83. So wannan shine account number na Algaita da suka bada. To da zarar na yi transfer sai mu je application din mu da mu transfer, ko na banki kake, ko na banki kake amfani da shi, UBA ne da sauran bankuna, ko na banki kake amfani da shi, sai ka je kai masa transfer wannan kuɗi nasu. Kana masa transfer 200 sai ka zo nan sai ka danna I have sent. Da zaran ka danna wannan kalmar ta I have sent, za su yi checking transaction. So abin da yasa wasu ga ya ɗan delay ba mu biya kuɗin ba, inda mun biya da take yanki za su ce mun biya, sannan za su turo mana link na ainihin wato bidiyon namu sai mu downloading. So wannan shine hanyar da ake bi a wannan. Muna godiya da kallon wannan bidiyo. Kada ku manta dai ku ci gaba da mana subscribe domin samun dukkanin sabbin bidiyon mun da zarar mun ɗora. So muna godiya da kallon wannan bidiyo. Insha Allah bidiyo na gaba next za mu sai fim a kamfanin Algaita sabon fassara. To za mu nuna muku yadda ake sayan wannan fim da kuma yadda ake sauke shi da sauran abubuwa. So muna godiya da sauraron wannan bidiyo. Sabon bidiyo. So kamar yadda muka saba, duk bayan kwana mukan ɗan kawo muku bayani akan yadda za ku samu sabbin fina-finan Algaita, wato fassarar Algaita sabuwa. To yau ma insha Allah mun zo muku da wannan bayani. Algaita suna shirin da fitar da wata sabon fassara mai suna Rindina. Kamar yadda kuke kallo, wato Jarumi H Babu shine jarumin wannan fim. So yadda za ku samu wannan fassara shine za mu gaya muku insha Allah da zaran ta fito, ku kawo musu da cikin kwanciyar hankali. So shine da farko dai zaka zo, da farko zaka shigo wato ainihin Facebook account ɗin kamar haka. Idan ka shigo Facebook account ɗin kamar haka zai buɗe maka, sai ka zo nan gurin inda ka sa search, gashi nan sai ka taɓa, sai ka zo ka sa Algaita, gashi nan Algaita Dub Studio Company, sai ka danna. Kana da dannawa zai kawo ka wannan fejin. Ga wani feji ne mai suna Algaita Dub Studio, wanda akalla yana da followers, ma'ana yana da mabiya 900,000. Page ɗin sai ka danna shi. Kana danna shi gashi nan zai buɗe maka kamar haka, kamar yadda kuke kallo. So sai kai scrolling haka, sai kai scrolling down. In ka so ga wani fim nan sun sa awa 3 da ya wuce. Abin da suka wuta kamar haka: barka da haka, sabon fassara mai suna Rinduna ga ta nan mun kawo shago ga masu buƙatar siya ta yanar gizo, a danna link da ke can ƙasa domin siya a sauke. Bayan an siya za a tura wa mutum receipt zuwa adireshin nasa na email, yayin da a jikin receipt ɗin zai ga link na saukewa guda 2. So na farko babu nauyi sosai domin kallo a waya, na biyu kuma akwai nauyi ga masu buƙatar hoto mai haske da fitowa, sai mutum ya zaɓi wanda ya yi mishi.
So idan aka samu wata matsala wajen samun receipt ko wata matsala ta daban, to a tuntuɓe mu adireshin mu na email wato algaita.studiotv@gmail.com ko kuma a yi mana magana da Abubakar aka ta WhatsApp lamba kamar haka. So gashi nan sun bada WhatsApp lamba wanda za a dinga tuntuɓar wani ko ƙarin bayani kake nema ko tambaya a game da kamfanin Algaita, za ka iya tuntuɓar wannan lambas wanda mai wannan lambar sunan shi Abubakar aka gata nan kuna kallo 070 65635656. Haka zalika waɗanda ba za su iya cinikayya ta link ɗin yanar gizo ba, to dai za su iya tuntuɓar Abubakar aka a wancan lamba da aka bayar domin sanin yadda za su yi a kafta. So ga masu wayanda za su iya siya, ga link ɗin Algaita sun bada, dama kamar yadda muka faɗa muku Algaita sun ainihin buɗe shagon intanet suna cinikayyar kayayyakin su. So kawai za ka zo ka danna wannan link ɗin da suka bada, zai buɗe maka gashi nan kamar haka misali, gashi nan zai kai mu shafin shagon sayayya na Algaita. To kamar yadda kuke kallo wannan shine shagon sayayya na Algaita. So gashi nan wani fim mai suna Rindina wanda muka yi muku bayani a kansa gashi nan kuna kallo. So in za ka zo nan gurin ne sai ka danna, kuna kallo gashi nan suna gaya muku a 200 za ka iya sayan fim ɗin. To kana danna nan gurin an sa buy now, kana danna gashi nan za su baka dama sai ka cike sunanka misali, kamar misali mu sa Kannywood, sai mu zo nan misali a ce sunanmu na biyu Reporters TV misali. Sai a nan gurin akwai email misali, sai mu zo email ɗinmu sai mu sa kamar misali kamar haka email ɗinmu misali, sai mu zo nan mu sa lambar mu misali gashi nan kuna kallo 08160064917 misali, sai mu danna nan review and pay. Kana danna zai kawo ka nan, ma'ana kana so a yi maka saving ɗin wannan abun ko kai tsaye da ka zo kawai zai dinga fitar da kanshi, kuma sai mu je misali not now, sai mu sa gashi nan ya bamu abubuwan mu adireshin mu Kano Reporters TV tafarkin tsira da kuma lambar waya. Muna sa nan gurin pay, shikenan zai kawo mu a nan gurin. Wanda suke nufi shine ka zaɓi ta hanyar da aka biya su kuɗin su, shin za ka biya ta katin banki ne na farko ko kuma za ka biya ta bankin ka, ko kuma za ka biya ta transfer, ko za ka biya ta lambobi. So duk wannan iya maka kake son sauƙi sai ka danna zaɓi wannan hanya. Yanzu misali muna son biya ta transfer, za mu danna kamar transfer gashi nan pay with transfer, muna danna su bamu account number gashi nan yana loading. So kamar yadda kuke kallo gashi nan sun bamu account number wanda bankin su ne Wema Bank. So kuma suna gaya mana cewa wannan account number zai expire a minti 30. So yanda za mu kafa wannan lambar ne, mun kafe ta, to sai mu zo wajen USDT namu na lambobi kamar haka misali, sai mu zo mu shiga da wannan lamba, sai mu zo mu shiga da wannan lamba misali. So muna shiga da wannan lamba ina zuwa gashi nan misali 2770 okay 7270 kai 7270 sai 2911 sai 83. So wannan shine account number na Algaita da suka bada. To da zarar na yi transfer sai mu je application ɗin mu da mu transfer, ko na banki kake, ko na banki kake amfani da shi UBA ne da sauran bankuna, ko na banki kake amfani da shi, sai ka je ka yi transfer wannan kuɗi nasu. Kana yi transfer 200 sai ka zo nan sai ka danna I have sent. Da zaran ka danna wannan kalmar ta I have sent, za su yi checking transaction. So abin da ya sa wasu ga ya ɗan delay ba mu biya kuɗin ba, inda mun biya da take yanki za su ce mun biya, sannan za su turo mana link na ainihin wato bidiyon namu sai mu downloading. So wannan shine hanyar da ake bi a wannan. Muna godiya da kallon wannan bidiyo. Kada ku manta dai ku ci gaba da yi mana subscribe domin samun dukkanin sabbin bidiyon da zarar mun ɗora. So muna godiya da kallon wannan bidiyo. Insha Allah bidiyo na gaba next za mu sai fim a kamfanin Algaita sabon fassara. To za mu nuna muku yadda ake sayan wannan fim da kuma yadda ake sauke shi da sauran abubuwa. So muna godiya da sauraron wannan bidiyo.
So kamar yadda muka saba duk bayan kwana mukan ɗan kawo muku bayani akan yadda za ku samu sabbin fina-finan algaita wato fassarar algaita sabuwa. To yau ma insha Allahu mun zo muku da wannan bayani. Algaita suna shirin fitar da wata sabon fassara mai suna Runduna, kamar yadda kuke kallo wato jarumi H Babu shine jarumin wannan fim. So yadda za ku samu wannan fassara shine za mu gaya muku insha Allahu da zaran ta fito ku kawo musu da cikin kwanciyar hankali. So shine da farko dai za ka zo da farko za ka shigo wato ainihin Facebook account ɗin kamar haka. Idan ka shigo Facebook account ɗin kamar haka zai buɗe maka, sai ka zo nan gurin inda ka sa search gashi nan sai ka taɓa, sai ka zo ka sa algaita gashi nan algaita.studio company sai ka danna. Kana da dannawa zai kawo ka wannan fejin, ga wani feji ne mai suna algaita.studio wanda aƙalla yana da followers, ma'ana yana da mabiya 900,000. Page ɗin sai ka danna shi, kana danna shi gashi nan zai buɗe maka kamar haka, kamar yadda kuke kallo. So sai kai scrolling haka, sai kai scrolling down, in ka so ga wani fim nan sun sa awa 3 da ya wuce. Abin da suka fita kamar haka: barka da haka, sabon fassara mai suna Runduna ga ta nan mun kawo shago ga masu buƙatar siya ta yanar gizo, a danna link da ke can ƙasa domin siya a sauke. Bayan an siya za a tura wa mutum receipt zuwa adireshin nasa na email, yayin da a jikin receipt ɗin zai ga link na saukewa guda 2. So na farko babu nauyi sosai domin kallo a waya, na biyu kuma akwai nauyi ga masu buƙatar hoto mai haske da fitowa, sai mutum ya zaɓi wanda ya yi mishi. So idan aka samu wata matsala wajen samun receipt ko wata matsala ta daban, to a tuntuɓe mu a adireshin mu na email wato algaita.studiotv@gmail.com, ko kuma a yi mana magana da Abubakar aka ta WhatsApp lamba kamar haka. So gashi nan sun bada WhatsApp lamba wanda za a dinga tuntuɓar wani ko ƙarin bayani kake nema ko tambaya a game da kamfanin algaita, za ka iya tuntuɓar wannan lambas, wanda mai wannan lambar sunan shi Abubakar aka ga ta nan kuna kallo 07065635656. Haka zalika ga waɗanda ba za su